zuwa Madina yau shekara 1441. Lissafin Nasara yau muna 15 ga watan 5 shekara ta 2020 daidai. Har yanzu bayan Allah suna ta aiko da gudunmuwa wa marayu. Akwai Alhaji Kashin Bukar Shatima Barbados. In ba mu manta ba, kwanaki ya aiko marayu da kayan abinci, shinkafa buhu 10, taliya 10, siga da sauran kayayyaki na abinci. To bai tsaya a nan ba, yau kuma ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi cash naira miliyan 3. Wani addu'a wannan bawan Allah, Allah ka yi duke sa albarka, Allah ka yi zuri'a sa albarka. Ya Allah ka azurta shi da makwabtaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna, ka tsare shi daga dukkan abin da yake tsoro, ka sada shi da dukkan alkhairi. Akwai wata baiwar Allah, Fatima Abbas, ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 5,000. Fauziya Salihu ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 1,000. Mustapha Gidado ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka Allah ka maduke su albarka, Allah ka wuzura su albarka, Allah ka wa iyayen su albarka. Akwai ɗalibi Muhammad ya aiko marayu gudunmuwar naira 5,000 kamar da muka ambata. Akwai Hajja Tijjani Busam ta aiko marayu gudunmuwar naira 2,000. Samira Ibrahim Abdullahi naira 500. Zayyat naira 2,200. Yusuf A. Gambo naira 600. Abdulrashid Muhammad naira 3,000. Abdullahi Gambo naira 1,000. Rais Umar naira 2,000. Abubakar Umar naira 2,000. Suwaiba Abdullahi naira 1,000. Khadija Bukar naira 2,000. Bello Haruna naira 1,000. Sama'u Basam naira 1,000. Zainab Ibrahim naira 5,000. Zulaihatu Ismail naira 1,000. Amma Kyari ta aiko marayu gudunmuwar naira 50,000. Sa'idu Alhassan Garba 2,000. Sai Mashut Mubi naira 2,000. Akwai Hehu Umari ya aiko marayu da gudunmuwar naira 50,000. Akwai Jummai Shehi ta aiko marayu naira 2,000. Akwai Maryam Usman ya aiko marayu naira, ta aiko marayu naira 10,000. Maryam Usman. Sai Adam ya aiko marayu 2,500. Muhammad Bashir Lalai ya aiko marayu gudunmuwar naira 1,000. Fatima Muhammad Manga ta aiko marayu gudunmuwar naira 2,000. Sai Madinatu Yunus ta aiko marayu gudunmuwar naira 2,000. Wani bawan Allah ya aiko marayu gudunmuwar naira 45,000. Akwai Bashir Bashir, wannan special number, ya aiko marayu gudunmuwar naira 50,000. Wani bawan Allah ya aiko marayu gudunmuwar naira 20,000. Wani bawan Allah naira 10,000. Wasu bayan Allah su 19 sun aiko marayu 38,000. Wasu bayan Allah su 27 sun aiko marayu naira 27,000. Wasu bayan Allah su 6 sun ba wa marayu gudunmuwar naira 8,000. Wani bawan Allah ya ba marayu gudunmuwar naira 4,000. Wasu bayan Allah su 13 sun ba marayu gudunmuwar naira 65,000. Gudunmuwar da aka aiko marayu a committee, wato ta hanyar account din committee marayu, naira miliyan 3 da naira 398 da naira 800. Ya Allah, dukkan waɗannan bayi da suka bayo marayu gudunmuwa, Allah ka musu albarka, Allah ka duke su albarka. Ya Allah, ka hada su daga dukkan alkhairi, da mu da su ka tsare mu daga dukkan waɗannan bala'o'i na zamani. Ya Allah, waɗannan bayi naka hanyar da suke bi su samu, Allah ka buɗa musu abinda suka samu, kar ka bar asara ta shiga ciki. Ya Allah, mu da su ka azurta mu da makwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna ranar tashin kiyama. Ya ku bayin Allah, ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah zai taimake ku. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah zai dukiyar ku albarka. Ku ci gaba da taimakon marayu, ku samu damar makwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a aljanna Firdaus ranar tashin kiyama. Na Allah rama ina muka kwana. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. نعم. قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة، كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
wato akwai wasu da suke da wata dabi'a wato akwai wata akwai wasu maguzawa masu botar gumaka ana ce musu barahima su aki da su inda kai mutumin Allah ne karka ji dadi a duniya inda kai mutumin Allah ne mutumin addini to kai haramun ne ka ji dadi a duniya saboda rabon kai yana lahira abban gane wasu yanga sau rabon su babu a lahira su kuma da suke kenan masu bautar gumaka ne ana ce musu barahima to wannan aqidar sai zama ta yi na so har ta shiga wasu daga cikin musulmi yanzu akwai musulmi da shi a wurin shi alaman malamin Allah shi ne ga shi dukun-dukun bai wanka bai wanki bai guga bai stati hulasa ta yi na annakiya wuyan rigarsa ya yi annakiya wadansa ya yi sifirin kafa wadansa da ya tafi da ya tsaye hannu rigarsa ba lin ya yi ashi-asa a gaba da gashinsa ya ci curi ya yi ƙura to shi a wajensa wannan shi ne alamar malamin Allah Allah ka raba mu da jahilci aljahalu aibu wa sahibuhum wa ibn wa laysa lahu nasib babu aibi kamar jahilci shi a fahimta sa wannan din ma addini ne wannan din ma ibada ne in ka ce mishi ina ya gani a rubuce babu inda ya gani a rubuce in dai kai malamin Allah ne bai kamata a ce ka shiga mota mai kyau ne hada malamin Allah da mota mai kyau kun bar da karshen zamanin duniya ta kusa da tashi iya tunanin shi ke in kai malamin Allah ne bai kamata ka sa riga mai kyau in kai malamin Allah ne bai kamata ka ci abinci mai kyau to Allah sai ya sauko da wannan aya ya ruguza wannan aqida ba a musulunci aka same ta aqida ce ta masu bautar gumaka ƙarshe ta shiga cikin addinin kiristanci da Allah ya ce wa ruhubaniyatan ibtada'uha wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha 'alayhim illa ibtigha'a ridwanillah إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها الله ما يقول كذلك يتي ورهبانية الدين رهبانين شي شين إذن مال من نسارة كون ما من نسارة يكاسيتا تو سيدي نيشان أبو ميداني سوى نشير ليا كاسيتا نكسر الله أما بزي دبري جمعان بزي ساري غامي كوبا دونا أبو نجن دائن دوني أشين الله ندو سيدينا aure ma ba zai yi ba saboda wai aure ma zai sa a shagala yaushe amarya ta sha kulliya kuma ta dauke maka hankali to ina ka baro Allah ai ya kamata hankalinka yana wajen Allah ne 100% bai kamata ya tafi wajen amarya ba shine warhabaniya ita da uwa ruhubanci kenan Allah ya ce to su ma nasaran wannan ruhubanci ita da uwa bidi a ce suka girgiro wajen Allah su suka girgiro kansu Allah ya ce ma katamna ha alayhi in ka karanta littattafan su da from cover to cover babu inda muka rubuta musu muka ce alamun tsoron Allah ne ka ki aure alamun tsoron Allah ne ka daina wanka alamun tsoron Allah ne ka daina sa riga mai kyau mai tsada alamun tsoron Allah ne karka shiga mota mai tsada alamun tsoron Allah ne karka gina gida mai kyau alamun tsoron Allah ne ka zauna da dauda Allah ya ce ba wani littafin da shi ya saukar da littafin ya rubuta wannan a ciki babu shi bid'a ce da suka kirkiro inji Allah madaukakin sarki to asalin bid'ar daga masu bautar gunki ce ta wona so ta shiga addinin wa nasara to shi da ko sai ta wona so ta shigo in kai malami ne a same ka a zaure akan wani tsohon buzu wanda tun sabon yana sakandare wata gila kai a same ka zaune akai da wata tsohuwar riga ko dadde riga ko nan kala daban rigar daban jamfar daban da wasu tsofin silifa sun kode har sun cinye da wani dogon carbi kamar hanjin akuya to wai malamin Allah ke cikin wani abu da kalli safa wani ne na Allah ce wani ne a cikin dole tarkacen da kafa da Allah ce nashi balle shi har saboda yana tare da wani ne zama malamin Allah babu ganin malaman Allah ku je mu kalli limaman haram mana je ka gani limaman haram su dai in zai taho masallaci direban sai zai duba ga wace irin alkebba ya saka in ya sa alkebba mai ruwan kasa ya je dauko jibbi ruwan kasa saboda suna nan ne a ci in ya sa koriya alkebba ya dauko jib koriya in jar alkebba ya dauko ja
in black ya dauko black in fara alken fa ya dauko fara kuma idan zai ci abinci da akalla sama da mutane 20 ko 30 duk sanda zai ci abinci sai an kawo gasassu raguna kamar rago biyar a gashe da kaji kamar dozin uku a gashe da manyan tire da farantai al'ummar annabi azo a zagaye shi ma yazo ya zauna tare da shi yake ci ana cincinyar kaza ana subhanallazi khalaqa ad-dajaja wai ga gani aqida talal ana cin abinci ba abincin ƙara koyar da tauhid tauhidi na an fizgi cinyar kaza a ce subhanallah subhanallazi khalaqa ad-dajaja wanda a gefe ya cika bakin sa da shinkafa yace na'am na'am waruz waruz kuma sannan a zo a riga jimi tilawa har ya ku bayin Allah addini karanta shi ake ba islam ne ya faɗi wannan to sai Allah ya saukar da wannan ayati su masu irin wannan aqida cewa idan kai da Allah ne bai kamata a ganka da riga mai kyau ko ka ci abinci mai kyau ba alaman na Allah shi ne a ganshi da ya fito dukun-dukun dawan-dawan alaman na Allah shi ne ci tsumame da safe miyar kuka karta kafar ya hada da koko ba su ga shi ne alaman na Allah in ya shafar bai su ba na Allah ba ne Allah ya ce kul ka gaya musu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man harrama zinata Allah tambaya Allah yake waye haramta wannan kawar ta Allah allati akhraja li ibadihi wace fitarwa bayinsa wane ne yace haramun ne inji Allah waye haramta waye haramta wa mutanen kirki waye haramta wa maluman addini waye haramta musu man harrama zinata Allah waye haramta wa masu imani wannan kawa ta Allah madaukakin sarki riga kawace ko ba kawace kula kawace takalmi kawani zobe kawani agogo kawani mota mai kyau kawani kwalliya ne gida mai kyau kawani Allah yana tambayan waye ce ya haramtawa waye haramtawa mutanen kirki bayinsa na kwarai masu imani waliyansa waye haramta musu inji Allah mai kusa shi ne mai haramta yana tambayan waye haramta me yasa Allah ya ce allati akhraja lil ibadi shi ya fitar wa bayi duk rigar da kaga an saka ta da audigar da aka yi rigar da ita aka yi yare waye tarar da shi waye fito da shi Allah shi wanda ya saka audigar waye halice shi Allah wanda ya yadin waye bashi basira Allah telar da ya dinka waye bashi hikimar da basira waye halice shi to kinan kama Allah madaukin sarki shi ne shi yasa ya ce allati akhraja li ibadi Allah ya ce wa tayyibati min arrizq dada dan abubuwa na abinci Allah ya ce yana tambayar mutanen duniya wane ne yace Allah ya haramta wa masu imani waye ce Allah ya haramta wa masoyansa waliyansa waye ce Allah ya haramta wa liman ya haramta wa ladan ya haramta wa alaramma ya haramta wa mai wa'azi tambaya Allah yake wa tayyibati min arrizq waye haramta yaji Allah yaji zaku zo kuna addini dan farati Allah rama gono wale wale je wani gari aka kawo masa abinci kwano kwano na abinci an hado gara yace Allah sarki mu auliya wani Allah ba mu ci abinci ce baka ci abinci ce ba mu ci abinci ya kake rayuwa yace a shekara naka ci rugo so daya shi ma wanda wuta bata dafa ba bata taba ba wai a shekara so daya yake ci rugo haji makareci wannan jahilci shi ya bude kofar yan dafara in kana so ka damfari mutane to kai ta sa riga dai kullun ka samu ta tsohon jallabiya kai ta sawa da wata tsohuwar hula shege da kwakwa kai ta yi to wai alama da kai ma da mai Allah ne Allah ka gafarta ma ba shi ne ake gane mutanen Allah ka daina cin abinci mai daɗi a gaban jama'a na san shekarun suna ci ko ba sa ci to yanzu shi an gama masa abinci wai amma yana cewa wai shi baya ci wali ka samu ko ni dogon cirbi ka kara rikewa ka hada da wata sanda karfi da jiki ka ba mutane so duk inda fara to yanzu ya za a yi sai ce to sai dai shi na da karama guda daya
in yace abinci ya saura to duk wanda ya ci sauran na aljanna ne sai saboda haka kuma akwai masoya akwai ahbabu da yawa a cikin garin so yana so a samu aljanna da yawa yace to dai ba zai ci abinci ba da haka amma dai ko da kwano zai doma da kwano abinci ya fi abin sai zo kowane kwano yanka noma ya hada da wata tsoka nama ya durmuke a ciki sai haka ya rinka zagaye kwano ya sama da abai ya ce a kawo ruwa aka kawo ruwa ya kora ya girgiza kai ya ce na faɗa muku ba zan ci ba noma da ɗaya kawai zan yi ko kuma saboda tsabar jahilci wai ba su gane ba kowa ya ɗauki kwanon tuwo ya je nuna matarsa ya ce auna ya auna Allah yau mun ga wali bai ci ba kin gani noma ɗaya to noma ɗaya a wannan kwanon kenan wakam da yaza kwano ga su ko noma da wai ko wanda wani ta kasa wata tabbata bai noma arba'in ai ya kamata ya kushi Allah ka gafarta ba wannan ne hanyar yan damfara suka rinka damfara suka rinka damfara mutane maluma suka zauna a zaure suka nuna suka bayyana da talauci da sunan shi da alamun tsoron Allah cikin dauda da alamun wannan shi ne tsoron Allah amma ka ci kone da bag da kudi kuma ka kawo ya karbe ya tura karkashin kujera ka gona ya balawo ya ku bayin Allah Allah ya ce bai haramta ba man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min arrizq sai Allah ya ce kulka gaya musu huwa lil ladina amanu fil hayati dunya hiya lil ladina amanu fil hayati dunya Allah ya ce da riga mai kyau da mota mai kyau da kankareren gida da hula kube mai shiki da takalma takawuce da agogo mai kyau mai shiki da miya mai dan karan dadi da tuwon sama bitamiyar kubewa da cow leg da cow tail da kyakkyawar yarinya ga hadda ga yi wa manzo salati Allah ya ce duka waɗannan abubuwan lil ladzina amanu Allah ya ce dan masu imani na yace su fil hayati dunya a cikin rayuwar dunya dan masu imani Allah ya wannan Allah ya ce dan masoya na waliyai na kusa da ni waɗanda nake kauna Allah ya ce saboda su na halci duk wata kawa a duniya da duk wani abinci mai dadi mai dandano a duniya a tayyibati min arzik Allah ya ce duka nayi wannan ne lil ladina amanu fil hayati dunya saboda bayi na masu imani ana rayuwar dunya malamai suka ce lakin yushariquhum fiha ghayruhum taba'an lahu sai dai a nan duniya wanda ba dan shi akai ba albarkacin kaza kadan gare yakan sha ruwan kasko duk wanda bai cikin masu imani nan waliyan Allah da ya ganshi da mota mai kyau albarkacin kaza ne kadan gare sha ruwan kasko albarka masu imani yake in ya gina gida mai kyau albarka masu imani ne in ya sa sutura mai kyau albarkar masu imani ne in ya ci abinci mai kyau albarkar masu imani ne inji Allah Allah ya ce khalisatan yawmal qiyam amma in kiyama ta tsaya masu imani kadai waliyan nawa kadai zan baiwa wadanda suka yi imani ne wadanda ba su yi imani ne ba suka kafirce su ba su da rabo a lahira a nan duniya dai albarkar masu imani sun dan lasa amma a lahira ban da su a ciki masu imani kai zan bayar da Allah dan Allah ku je da Qur'ani mai girma ke karanta da mu kake gidan nan dai Allah ka gafarta mana hadisi guda biyu sun tabbata daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duka rona hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito su hadisi da farko hadisin Amr ibn Shu'aib hadisin Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddi kaje wani hadisi dan gida shi Amr ibn Shu'aib ya ji wajen babansa babansa ya gaya mishi shi kuma baban nashi kakan ya gaya mishi shi kuma kakan sahabi ne ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kunnansa ya je wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne Amr ibn Shu'aib ya ce babansa ya gaya masa shi ko baban ya ji daga kakan shi kakan kuma ya ji daga annabi
yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna Allah yuhibbu an yara athara ni'matihi ala 'abdi, lalle Allah yana so ya ga gurbin ni'imarsa idan yau bawa ni'ima a jikin bawa. Idan Allah ya maka ni'ima, Allah ya ce ina so in ga ni'imar a wurinka. Allah ya baka kudi, zaka yi dinka riga mai kyau, ka fito dukun-dukun don Allah. Allah ya ga ni'imar da ya baka nan a jikinka, ka ki cin abinci mai kyau, Allah ya ga wannan ni'imar a jikinka, ka ki ciyar da iyalanka abinci mai kyau, Allah ya ga wannan ni'imar a gidanka, ka ki dinka wa iyalanka sutura mai kyau, Allah ya ga wannan ni'imar a cikin gidanka. Allah yana so in yi maka ni'ima ya ganta a bayyane, ya ga gurbinta tattare da kai, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan Allah ya maka ni'ima ka sa riga mai kyau, ka sai mota mai kyau ka shiga, ka gina gida mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai kyau. To nan ne Allah ya ga ni'imar, gurbin ni'imar da ya maka tattare da kai, abinda Allah yake so. Tuwa da rama da ko mace sai an ga wata yan gurgo-gurgo haka tana tafiya tana up and down, sai a ce wannan ta malamai ce. Allah ya isa bayan wata gurgo-gurgo wannan ta malamai ce. Wannan babu gaskiya ce, ba addini ne karantar da wannan, ba sunna ba ce. Allah ka ba mu ikon gane su. Inna Allah yuridu an yara athara ni'matihi ala 'abdi. Hadisi na gaba shi ne hadisin Abul Ahwas. Abul Ahwas radiyallahu anhu sahabi. Me Abul Ahwas yace? Yace ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi thawbin duni, faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hal laka mal, faqultu na'am ya rasulullah, faqala min ayi al mal, faqultu atani Allah min ibilin wa ganamin wa khaylin wa raqiq. فقال صلى الله عليه وسلم إن الله يريد أن يرى أثر نعمته على عبده وتكريمه له. يشي ناجو جمزا الله صلى الله عليه وسلم أشكي واني تبابي تبابي أقولي كما يلت وتشيغا دكاك شيغر أقولي على من تلوشي أشكي انت. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle ni, ya kalle ni, sai ce alaka ma kana da arziki, kai ma wadace ne, kana da kudi, kana da dukiya. Na ce kwarai ya rasulullahi, ina da ita. Manzo Allah ya ce dukiya kake da ita? Sai ce ya rasulullahi, Allah ya bani raguma, Allah ya bani tumaki, Allah ya bani dawakai, har bayi ina da su. Amma ka kalle shi bai kama da wanda Allah ya bani. Ya ke sa riga mai ya kawo ta kodaɗe riga ya sa ta yi annakiya. Sai maza Allah ce, to in har haka ne Allah ya baka ni'ima ya baka dukiya, to ka sani Allah yana so ya ga gurbin ni'imar da ya yi wa bawa. Allah yana so ya ga gurbin ni'imar da ya yi wa bawa da girmamawar da ya yi wa bawa a jikin bawa. Kenan mai maza Allah sallallahu alaihi wasallam yake koya mishi a nan, ya koma ya je dinka sutura mai kyau da sa, kada ya zauna duk duk. Wannan hadisi ne na Abu al-Hawas, ma mutumin zuwa na Allah ka gafarta. Me yasa Islam ya yi kira ga masu imani su ci abinci mai kyau, su sa sutura mai kyau, su sha abinci mai kyau? Malamai suka ce abinci mai kyau da ruwan sha mai kyau, to lafiyar ɗan adam ta dogara da wannan.
idan dan adam yana so gangan jikinsa ta yi lafiya yayi lafiya to lalle akwai bukatun ya ci abinci mai kyau ya sha abin sha ya sha ruwa mai kyau lokacin zai zauna da kuzari da lafiya ita kuma bautar Allah ita kuma ta dogara da lafiya sai lokacin da kake da cikakken lafiya a lokacin zaka iya yi wa Allah cikakkiyar ibada da bauta shi yasa musulunci yace to ka ci abinci mai kyau ka sha mai kyau ka zama lafiyayye dan ka samu damar bautawa Allah a lokacin sai Allah ka gafarta me yasa musulunci yace musulmi ana so ya sa sutura mai kyau malamai suka ce dalilin guda uku dalili na farko suka ce hifzu siha saboda kare lafiyar musulmi ka sa sutura mai kyau mai tsafta to zai taimaka maka wajen kare lafiya yanzu shekarun baya can in ka je ƙauye a kasuwa za ka samu wata ƙatuwar bishiya ranar kasuwa duk wani mai kurkuru nan za a kawo shi kana so ka je can ka ba shi sadaka kaga mutane a zazzaune ba su iya tashi sai dai jan gindi kowa nan kurkuru ya leko an daure da igiya can wani ya kullo da kai an daure da igiya me ya jawo rashin shan ruwa mai tsafta wani gadansa da rana sai an fidda waje rana ta dake shi saboda kudin cizo da kwarkwata dake ciki rigarsa haka mayafinsa haka kaga mutum yana ta soshe-soshe me ya jawo rashin tsaftar tufafi kaji an ce kwalara ta balle a gari me ya jawo rashin tsafta da tsaccin abinci mai kyau mai tsafta typhoid ya balle a gari wanda in ya zama chronic har tsintsinka hanjin adam yake me ya jawo shan gurɓataccen ruwa ba ruwa mai kyau ashe kenan lafiya ta dogara ka ci abinci mai kyau ka sha ruwa ko abin sha mai kyau ka kuma sanya tufafi mai kyau shine hifzu siha abu na farko ke abu na biyu hifzu karamatihi fi ayyunin nas da wannan ne zaka kare darajarka a wajen idanun mutane duk wanda ya ganka yarba tsaitsaye first impression shine kimanka sai ka rabu a wajen shi duk wanda ya ganka cikin kyakkyawar sutura sai ka yi daraja a wajen shi shi yasa an taro za a yi sallah sai a duba wani mai babban riga ga hula zanna ba san malami ne ko ba malami bane sai a ce bismillah sai a tura shi gaba in ya yi sa a sallah a zarace ko da asar sai ya ci gulis me yasa an gan shi da sutura da kima da kamala ashe wannan yana daga abin da ke kara wa dan adam kima da kamala shi yasa manzon Allah ya ce abul ahwas maza ka je ka dinka riga mai abu na uku malamai suka ce domin Allah ya ga ni'imar da ya maka tattare da kai wa'annan dalilai guda uku shi yasa musulunci yake son musulmi ya sanya sutura mai kyau Allah ka gafarta mana amin ya ku bayan Allah wannan shine hakikar addinin musulunci kuma shine addinin da ya dace da fitra ta dan adam Allah ya ce qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah sai Allah ya ce mai kazalika nufassirul ayati liqaumin ya'lamun Allah ya ce kamar haka ne muke bayyana ayoyi daki daki inji Allah mai tsarki liqaumin ya'lamun ga mutane da suke sani Allah ka sa mu na cikin su sai Allah ya ce mai gaba da rama qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghy bi ghayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun Allah yace qul ka fara musu yake annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda suke kokarin su haranta wa kansu abinda Allah ya fitar wa bayi da at-tayyibati min ar-rizq to eh haramu suke nema su sura nasu abinda Allah yace shi ya haramta abinda Allah ba shi haramta ba karka haramta Allah yace qul ka ga musu inna ma harrama rabbiyal fawahisha abinda ubangiji ne ya haramta shi ne alfasha
ka aure mata hudu halal ne amma ka je waje kana zina ba Allah ya haram ba ka dinka riga mai kyau ka ci abinci mai kyau ne laifi ba ka zama fasiki mazinaci kana lalata ƴaƴan mutane yanzu abin ya wuce nan ma har da matasa ake lalata sodon luwadi yanzu Abuja ne yadda ake kama wa ƴan mata daki a hotel haka ake kama wa samari ba nan kadai ba je Kaduna je Kano je wurare ne dai yanzu abin da aka bai da shi kenan yanzu a kasar nan an kai ga matsayin da mutum zai aure yarinya kyakkyawa ya gina mata katon gida ya siya mata katuwar mota duk wata shi da zai kai ta Ingila ko America ta hutu amma ba nan yana da bukatar ta zaka ce to dan me yasa ya aure ta abin da yasa ya aure ta kai bukatar sa ta amince ko me take so zai bata amma ta yadda ya kawo samari su rinka zina da ita shi kuma ya rinka zuwa da samari ita tarko ne na kama samarin da zai yi wadi da su saboda kawai Allah ya bashi dukiya amma kana ya samu shi na guri yana zagin neman wani mai yari ya samu bari abin da yake jira sai ya gama fasikanci da wannan rigar ta yi sannan ya aika wa liman in liman ya sauko ranar juma'a zai je masallaci in ya wuce alhaji gobe yana cikin jama'a sa ya ce ikon Allah wallahi sai na aika wa liman da rigar da ban dauka za ta bace daidai amma ka ga ya dauke ta a haka kuma sai ya tona mai asiri ya ci mutuncin shi a bude sa kuma tintirin fasi wanda ake so rayuwa ta zama ke da liman ya zama ne ba mai Allah innama harrama rabbi al-fawahisha Allah ya ce in kuna neman abin da na haranta ba cin abinci mai dadi bane ba auren mace kyakkyawa bane ba sayan mota mai kyau a shiga na haranta ba abin da na haramta alfawahish alfasha ma zahara min hawa ma bakar alfashan nan a bayyane ne aka yi ta ko a boye ne aka yi yanzu an kai lalacewa ta kai ga mutum yana zina da yar abokinsa yana zina da ita akwai wanda yana gaya mun wasu daga cikin irin wayannan a landa ya dauki wata yarinya a makaranta tana karatu a can ya je da ita hotel suna ta fasikanci sai ga wani abokinsa shi ma wani alhajin ya kira shi a waya kana ina yace ina hotel kaza sai da Allah zo hotel ina hotel kaza daki number na kaza ga wata yarinya na samu ba na dade ba ga yarinya ta kware a zalaka ba yarinya bai kamata wannan a hakara ya baka ciwa ya ce a bari na yake duk abin da nake yi ya yake duk abin da yake danno da gudu ya zo ya kwakwasa aka gudu daki duba da zai ashe yarsa ce ta cikin sa tsirara kwanci aka zo tana karatu a can bai san iskancin da take yi ba shi ma iskancin yake yi bai san yar tasa har ta wuce shi ba yanzu alfasha ke yanzu akwai yaran da ke dirarowa kamin a shiga wannan rigima ta COVID-19 idan ka je ka train station a Kaduna ka ga yara 'yan mata ran juma'a za su shigo Abuja weekend 'yan shekara 17 18 19 20 21 wacce ta fara tsufa ce shekara 22 za a wato ruwa ba za su koma ba sai ranar Monday ba ubanta Abuja ba kawunta Abuja ba ta da kowa an shigo ne kawai a yi fasikanci a samu abin da za a samu kuma a sake komawa daga yanzu ta sauka da Kaduna in daga Gombe take ta yi Gombe in daga Kano take ta yi Kano in daga Katsina ta fito ta yi Katsina in daga Zamfara ko daga Sokoto ko Kebbi in kuma dama ya Kaduna ce shi ke da an dawo gida babu ruwan ubanta ina ta je uwarta babu ruwanta ita a kawo mata kawai damuwar ta kaga yara a nan gurin yara 'yan mata guda 6-7-10 a ɗaki ɗaya a hotel kowace tana zaune waya kawai ake bugawa fasikai da aka sani a cikin gari cewa gari na shigo ina wuri kaza ya zo da ke ba ta da halin da za ta yi kama da ake ta kai wannan bannar ita Allah ya hana ba ji ma bai su sa riga mai kyau ba ba ma hada can Qur'ani su sa riga mai kyau shine Allah ya hana ba inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara min hawa ma batan al fashe ta bayyana ko ta boye Allah ya ce ya haramta sai Allah ya ce wal ithma
da kuma zunubi duk abin da zaka yi Allah ya haramta zai rubuta maka zunubi ya shigo wanda zai shito ya alfashin mata shigo kware ya zama adaful am alal khas kamar kace gwamna ya zo da manyan baki a shi gwamna ba babban bako bane shine ma babban bako da babban bako ma ta gida gaba daya tawaga amma sai kace tare da manyan baki da su ma gaba da muhimmanci su shi yasa Allah ya ce wal ithm Allah ya ce wal bagaya da zalunci abinda Allah ya haramta kenan zalunci ka zauna office ka sa biro ka sace kudin talakawa ka zauna office ka sa biro kai bocha ta ƙarya ka dabi kudin al'umma ka tafi America hutu da kudin zalunci ka tafi Russia yanzu Abuja da akwai wanda Iran suke zuwa saboda su yawar mutuwa kudin an sace kudin sannan kuma sai a tafi mutu a da kudin Allah ya ce abin da ya haramta kenan zalunci ka cuci mai launi a kasuwa ka zalunci mai saye a wurin aikin gwamnati kai zalunci a wajen sana'ar ka kai zalunci a wajen kwadago kai zalunci lebur zaka dauko kana bin shi aiki kuma yana ma saka katako ko tambayi injiniya ya shirku jira ba su da yake injiniyoyi ne suna da ayyuka da yawa a ko ina suna yi yace wallahi mallam akwai inda zamu je muna aiki mun dauko mutum muna bin shi bayan ka gama sallama shi kuma sai ba gidan ka in ya gaba ka dora ba sai awon gaba da wani falanki to aure yake aiki ba zai tambaye shi da gidan zalunci wal bagai Allah ya ce na haramta zalunci ya ku bai Allah kun ji abinda Allah ya haramta yace wal bagai bi ghairi al-haq da zalunci ba bisa haƙƙi Allah yace wa an tushriku billah abu na gaban na haramta yanzu Allah yace shine ku mun shirka ku hada da wani zuwa a wajen bauta malam yu da zilbihi sultana abinda Allah bai saukar da hujja kai an kira hujja da sultan power saboda tana da power akan tunanin dan adam tana da power akan hankalin dan adam da zuciyar dan adam hujja ce kada take yin rinjaye su shi yasa aka kira ta da sultan da yanzu ga malaman tsubu nan sai halakar da jama'a sai shirka iri-iri yanzu malaman tsubu yan mata suke dauka suna tafiya da su makabarta da dare su sa tsallaka kabari wai saboda su aure mai kuɗi wai yarinya ce budurwa wai ta san muhimmancin auren mai kuɗi za ta samu malamin tsubu ta ce ni dai a sai a sama min dai wanda ke da dan gida a GRA yan motar nan dai yan kabarin nan zai iya saya min shiga yan dubai ɗin da ba taɓa zuwa ba dai to dai wanda zai na an dauke wuta dan janareta na a ce za a yi ta dawa ko da ba zai dauke isi idan da samu ta gona irin wannan shi ke nan boka ya samu banza ya dauke ta ya tafi da ita makabarta ya sa ta tsallaka kabari bayan ta gama tsallaka kabari kuma ya zana da ita makabarta kuma ku ce kar Allah ya turo covid 19 ta Allah ba zai turo al'umma ba lai abinda aka tsunduma kenan a ce ana yanka ba dan Allah boka ya siffanta maka ga irin dabbar da zaka yanka kuma ka je ka su ka gana ta neman wani kaho mai wani rago mai murnaɗo kaho kawai ka zo ka samu alhaji yana ta yawo a cikin tike an alhaji rago ne ko tinkiya yana jira yana zuwa yana wani zara ido akwai wani ragon da aka siffanta mashi shi ko bokan aljani ne ya siffanta mashi wanda da an siyo ragon an yanka rindi ne Shekul Islam yace ba za a ci naman ba me yasa yace farko ma uhilla li ghairi llahi ba za a ci ba na biyu yace yanka murtaddi ne shi wanda yanka ragon dan a ce yana yankawa ya rinda saboda aljani ne ya sa shi yanzu abin da ake ta yanki na a cikin al'umma bokaye suna nana ta halakar da jama'a ga masu bautar kaburbura shirka an bata ta fansama a cikin al'umma malaman sunna suna magana kuma ana rigima da su Allah ya ce to abinda na haranta wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sunna Allah ya ce wa an taqulu ala llahi ma la ta'lamu daga abinda na haramta shine ku rinka fadi akan Allah abinda baku da ilimi baka da ilimi ka halatta baka da ilimi ka haramta kana zuwa kai ba karatu kai ba amma ka san dan wuta ka san dan aljanna
addinin baka san shi ba amma kuma kai ne mufti da daga zaune kake hukunci akan al'umma da sunan addini ba abin da zai bata maka rai yanzu kai ba likita bane kai magana akan harkar likitoci yanzu da za su taka maka miki ko ba haka ake ba har wannan siyasar da ko zuci yace kowa ba ya shigo amma kai magana sai wani ya ce kai ba dan siyasa bane dan me zaka sa baki harkar siyasa yana ganin wani harkar su ce sai dai a bar musu idan kai magana akan abin da ya shafi aikin lauya yanzu nan kungiyar lauyoyi za a fara muzuri ana zara ido ana cewa me yasa ka sa musu baki a harkar su in injiniyoyi ne yanzu da zaka sun fara fara gashin baki in masana harkar lissafi ne da kididdiga yanzu da za su fara maka kididdiga da baka san kanta ba wai sai shi musulunci ne kowa ma yana iya faɗa abin da ya gara ba islam shi ne kowa zai faɗa abin da ya gara ba za a iya jira ya zama malamai ne za su faɗa wa al'umma menene Allah ya ce ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita jama'ar ita ke rike da akalar maimakon waye kamata ya rike akalar masu ilimin su ne kamata su rike akalar kuma wanda idan ba a gyara shi ba al'umma ba za ta bushe cikin bala'i Allah ya ce hatsari ne ku faɗi abinda ba ku da ilimi a kai ku danganta zuwa ga Allah a suratul an'am mun samu ayoyi masu kama da wannan mun yi magana hatsarin da ke cikin halattawa ko haramtawa ba tare da hujja daga Allah madaukakin sarki ka ce Allah ya ce bai faɗa ba ka faɗi abu da sunan Allah a madadin Allah alhali shi Allah bai faɗa ba da jahilci kai to wannan babban bala'i wasu ma ba da ne suna ganin cewa shi ne kawai zunubin da ma yana iya wuce shirkan ana iya wuce ta ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حرام وهذا حلال لتفتروا هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع قليل ولهم عذاب أليم هذا رما يا كيسو يا جيش يا لهو الله يغفر تعالى الله يتي ولا تقولوا كركو لنك فلا لما تصف ألسنتكم الكذب ga abin da harshen kuke rayawa na ƙarya ku dinga cewa haza halalun wa haza haram kaza halal ne kaza haram ne baka da hujja daga Allah li taftaru ala llahi alkaziba domin ku kirkiri ƙarya ku jingina ta zuwa ga Allah Allah ya ce innal ladina yaftaruna ala llahi alkaziba la yaflihuna lalle wanda ke kirkira ƙarya su jingina zuwa ga Allah ba su samu rabo inda Allah madaukakin sarki Allah karka ban mu shiga cikin su Allahumma ja'alna minal muflihin sai Allah ya ce mai gaba da rama كرفي هذا سورة الأعراف ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون الله يتي ولكل أمة أجل قوة الأمة الله يسامت أجل انت إنجال الله مروك يسر كما فإذا جاء أجلهم idan ajalin al'umar ya zo la yasta'khiruna sa'atan Allah ya ce ba za a jingirta musu sa'a guda ba wala yastaqdimun ko ba za a halakar da su kamin time din ya cika da sa'a ne ba Allah ya sa mata lokaci kuma on the dot Allah zai halakar da ita menene ajali da ake magana akan sa a wannan aya malamai suka ce akwai ajali guda biyu ajali na farko shine halakar da jama'a dan ta saba wa al'umma ta saba wa Allah Allah zai me zai halakar da ita to kai san ya mata time din zai halakar da ita kamar da aka mutane annabi ne suka yi ta tsiya shi Allah ya sa musu lokaci yana zuwa Allah ya ce fa fataha na abwaab as-samaa'i bima'in munhamir وَفَجَّرْنَا الْأَرْضَ عُيُونًا فَالْتَقَى الْمَاءُ عَلَى أَمْرٍ قَدْ قُدِرَ شِبَا وَحَمَلْنَاهُ عَلَى ذَاتِ أَلْوَاحٍ وَدُسُرٍ لوكاشين ناي الله يتي مكا بود كوبوبين سما روا ريكا قرارا كمان دبا كي قوريا كاسا مكا كيكيشي تا روا نا زوبوا دغا سما نا بلبلوا دغا كاسا
Allah yace faltak alma'u ruwan sama ya hadda ruwan kasa aka halaka da su ala amrin abi sawani lamari da kadi kudurti ne an kaddara shi Allah ya riga ya shirye abin yayi program din ya sawa abin tare time din na cika kuma a gaban su kamar da aka yi mutane annabi Lutu faja'alna aliha safila فَجَعَلْنَا عَالِيَهَا سَافِلَهَا وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ حِجَارَةً مِّن سِجِّيلٍ yadda mai yin waina take in kasan ya ga su take sa salmi ta dauko waina ta daga ta juya ta kifata to haka aka sa malaiku suka ciccidi gari tun daga tushen gari aka yi sama da su malamai suka ce hatara aula afalaka yadda suka fara hangen falaki falaki na sararin samaniya thumma kallaba habihim sannan aka musu upside down an gama da su tayi kamar yadda wata al'ummar Allah yace falamma jaa amruna falamma jaa amruna najjayna hudan walladhina amanu falamma jaa amruna najjayna hudan walladhina amanu والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ تايم ina yi da harakar da mutanen annabi Hud Allah yace muka tsallakar da annabi Hud da masu imani su kuma al'ummar garin tsawa dai Allah ya sayo malaika sai ga su a duk shi an gama su to irin wannan halakar war Allah ya koci al'umma a daidai lokacin da Allah ya aje mata Fir'auna ashe shi an yi tamin nashi sai an shige cikin ruwan falamma tara al-jam'ani falamma tara al-jam'ani qala ashabu musa inna lamudrakun mutane annabi musa da annabi musa sun gudu sun dauka za su sha an zo an samu kogi a ciki ba kwale-kwale ba yadda za a tsallaka nan ko baya ga fir'auna da jama'a sa da makamai sun tinkaro gaba kura baya sai yake ke sahaba ne Musa da kansa suka rinka cewa ina da mudurakun an rutsa da akwai abin da Annabi Musa ya fada musu qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdi Annabi Musa ya ce a ba rutsa da mu ba tare da ni akwai ubangiji na zai gura mana yadda za a yi fa auhayna ila Musa an idrib bi 'asaka al-bahr fanfalaq fa kana kullu firqin kat-tawd al-'azim Allah yace sai muka wahayi zuwa ga Annabi Musa ga taimako Allah ya zo wannan kogin duke shi da sanda yana duka shi fanfalaka sai kogin ya tsage kogi ya tsage sai ga titi Allah yace fa kana kullu firqin kat-tawd al-'azim kowane inda tarin ruwa yake zaka dauka dutse amma ga titina Allah ya fasa a cikin gobe to ya ga wannan lokaci wa azlafna thammal akharin ai shukr auna da jama'a su sun hangi kogi ya tsage sai kara zaburuwa ana lalle fir'auna Allah ne annabi Musa kuma da mutanen sa ga kogi ya tsage aka shiga aka fara tsallaka to yanzu annabi Musa ya tsallaka ya kai وَأَنْجَيْنَا مُوسَى وَمَنْ مَعَهُ أَجْمَعِينَ Allah yace muka tsinatar da Annabi Musa da wanda ke tare shi gaba ne suka tsallaka ko kwara ne babu wanda ya saura a lokacin ko Fir'auna da jama'a sa sun shigo sai aka kaga thumma aghraqna al-akharin na baya sun gama shigowa na gaba su fara fita ba Allah yace ruwa ka saki hadewa anan muka nitsar da su inji Allah madaukakin sarki ƙarya Allah ta kare garanan ta kare shine wale kulli ummatin naja na'am sai malamai suka ce to irin wannan halakarwar ita daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an daina ta da zuwan annabi Muhammad saboda annabi ya roki Allah yayi addu'a kar ai wa al'umma sai irin wannan halakarwar duk tsiyar da kai a barka sai ka je ka samu Allah duk tsiyar da kai a jira ka shiga kabari sai dai Allah yana iya kawo annoba da sauran wasu hanyoyi da zai koya wa jama'a darasi amma irin waccan halakarwar daga zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a saki ita to kenan mu a yanzu menene wa kullu ummatin ajal shine kowace al'umma kowa a cikin al'ummar Allah ya sanya shi zai zo duniya kuma ya sanya shi zai barta ran da zai barta kuma ba za a jinkirta masa koda da sa'a ɗaya ba
time yana cika dole ba duniya shi yasa zaka ga kaji mutum an ce an yi fira da shi da daddare da safe babu shi to time ne ba zan manta da wani abu da ya faru a Gombe mai ban tausayi Alhaji ya yi wanka ya sa farin riga zai tafi kasu mutumin kirki na san mutumin mai son addini ya taimaki musulunci sosai ya zo daga kujera ya ce mata ta kawo masa ruwa ya sha kanne ta ce to ta je ta bude fridge ta dauko roba ruwa ta dauko kofi ta bude ta zuba ta miko mashi sai ta ga bai taba Alhaji karbi ruwa mana ta duba su ta gida nan sa ta ce kada Alhaji bacci ne kwashe ka taba shi da taiti girgiza ka sai ta ga ya fadi kasa ashe har malaika mutu ya gama operation ba sani akwai mutumin da yana cin abinci aka zara rayuwar shi wajen wankan gawa sauran lomar abincin da ke bakin sa sai ana aka kwakwale aka wanke baki an taba zuwa ana wa'azin kasa a filin wa'azin kasa wani mutum yana zo yana kabbara ana wa'azi yana Allahu akbar malaika zara rayuwar shi sai ga wa'azin kasa ya koma sallar janaiza da kulli ummati da ta fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdim Allah ka sa mu cika da imani Allah ka ba mu kyakkyawar cikawa ka sa mu cika da la ilaha illallah muhammadur rasulullah yana daga alamun cikawa da imani ka cika da kalmar shahada yana daga alamun cikawa da imani kana cikin yin aiki na kwarai a zanar rayuwar ka mutu kana sallah kamar Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano da sauran bayin Allah da Allah ya karbi rayuwar su irin su Allah rama sa nuru ga igide da ya mutu yana karatun Qur'ani ka mutu ka gama aikin alheri a karbi rayuwar ka shi ma alama ne nake kyawu cikawa kamar irin su Muhammad Awal Albani Zaria Allah bai karbi rayuwar sa bai bashi sai da darasin sahihul Muslim da yamma yayin darasin sahihul Bukhari tsakanin magriba da isha ya taso daga darasin sahihul Bukhari an yi sallar isha akan hanya yanta a daska bin dige shi kun ga ya kammala aikin alheri a hannun shi wannan shi ake cewa cikawa kyakkyawa Allah ka ba mu kyakkyawa cikawa wani yana cikin zina zai mutu wani ya gama zina zai mutu wani yayi duwadi da janabar duwadi a cikin sa sai ya mutu ban ce dan mutu bane amma dai ai mu mun cikawa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi